A malam da Allah zan iya tambayar sunanka? To, sunana Umar Aliyu. Umar Aliyu. Malam Umar Aliyu, yau rana ce da Najeriya ta shiga shekara 61. Ko za ka gaya mai irin ci gaban da ka samu a shekara 61? To, yalla ya ban kai harin da ban kai wannan shekarun ba. 60 din ni din ban kai ba. Kai da ma ba kai wannan shekarun ba? To daga wannan tsawon shekarun zuwa yanzu, ai akwai wasu shekaru da kai dai, ko ba haka bane ba? Zan iya samun dai 30 haka duniya. 30 da na? 30 daidai. 30 daidai. 30 daidai. To, yanzu wani ci gaba ka samu a shekara daga shekara 30 zuwa yau? Ci gaba mu sai dai mu gode wa Allah da Allah ubangiji ya ba mu lafiya. Ko ba haka bane dan mu dai akan talaka Najeriya ba abin da muka samu akan ci gaba. Kai yanzu ka tabbatar ba abin da ka samu daga wannan shekarun zuwa yanzu? Daga shekaru na zuwa yanzu ba abin da samu dai a kan bangaren Najeriya. To, idan Buhari shugaban kasa ya baka shugaban FCC, ka san dai me ake nufi da shugaban FCC na rana daya, wa za ka fara kamawa? To yanzu na san wa zan kama ne kan. Malam kawai ka gaya mun tsoro kake. Tsoron wa? Ba wanda yake tsoro sai dai tsoron Allah. To shikenan malam akaram kallahu muna godiya. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yasir Muhammad Ibrahim wanda aka fi sani da Marga 24 TV. Malam za mu so mu ji sunanka da farko? Sunana Iliyasu. Iliyasu. To Iliyasu yau Najeriya ta cika shekara 61. Zan iya ji wanne ci gaba ka samu a wannan shekarun 61? Ban samu ci gaban komai ba. Baka samu ci gaban komai ba? Illa karatu kawai. Abinda na fahimta baka samu ci gaban komai ba illa ci gaban karatu ka samu kawai. Illa ya samun karatu ne kawai. Karatu na Arabiya ne ko na boko? Na boko da Ahmadiyya. Na boko da Ahmadiyya? To Malam Iliyasu. To Malam Iliyasu yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari idan ya baka shugaban EFCC na Najeriya na 24 hours na rana daya wa zaka fara kamawa? To shi mana.